Malam Ila. Malam Bala. Salamu alaikum. Malam Bala lafiya a gaggauta haka. Dan Allah dan Annabi ina ne zaka nuna mun gudun bar kasan nan. Subhanallahi kasa kuma? Ina so in bar kasan nan. Haba Malam Bala me ya faru haka? Takeici ya ishe ni, fitina ya ishe ni. Subhanallahi. Hatta kudin makarantar yara ina kasa biya saboda talauci. Subhanallahi. An zaɓo mana shugaba da kudu. Abu bai yi ba. An zaɓo mana arewa maso gabas. Bai yi ba. An zaɓa mana arewan ma abu dija abin nan dija gagara ni na sai irin wannan ni ka faɗa mu hanyar da zan in bar ƙasar nan kawai ni shefu mu a'a Malam Bala barin ƙasa ba shi bane mafita. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lafiya. Na gajiya. Ba gajiya. Gida ya aiki. Malamai ina cikin tashin hankali. Subhanallah. Dan Allah jirgin kasan nan na tafiya. Wani jirgin kasa kuma? Wannan da ake bi da ake zuwa a tafi abin nan dai. Ba ka da labarin jirgi da ake tarewa ana kashe mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Me ya faru kake tambayar jirgi? Na mutu na lalace. Zan bar kasan nan. Subhanallah. Zan bar kasan nan. A ce wai yara guda biyu ga su nan. Wasu ma na kasa rike ta sake ta nayi saboda masifa da bala'i saboda rashin abinci. Shikenan. Ga nan guda biyu na kasa rike su. Kamu ta zo daya. Dama ni ma shirin barin kasan. Saboda ka barin kasan nan ni za mu ne ta tadda mu je mu. Malam bismillah. Ina zuwa. Ba wani ina zuwa. Haba. Ai ba haka ake ba. Barin kasa ba shi bane to yanzu malam zabe ake kokari za a yi ina za mu saka ina zuwa. In ka bar kasa ka taimaka wajen rushewarta. Ba a barin kasa. Gyara za mu haɗi. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bala. Danko mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ga irin ta nan ba. Da an bari na ban kasan nan da haka bai faru ba. Ni dai ka danko mu. Lafiya malam. Kuɗi nake bi shi. Kuɗi kuma har nawa? 500 nake bi shi. Ya salam. Subhanallah. To ga 500 ɗinka. Allah ya soka wallahi. Assalamu alaikum. Na kun da nagode Allah saka da. Ya hakuri ku tsaya ku ji. Duk maganar mu bar ƙasa ba shi bane. A halin da muke ciki. Me zami me mafita? Idan ka bar ƙasan ka taimaka wajen lalacewarta. Dama lalace take. Akwai mafita. Ta ina? Alhamdulillah. Ba ku samu labarin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ba? Rabi'u Musa Kwankwaso kuma? Ya fito. Rabi'u Musa Kwankwaso malam ya fito. To bari ku ji. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To yaya abubuwa da ya kamata a yaba masa. Kaga yanzu kamar yaran nan naka da kake fama da su wajen ciyarwa yayi makarantu na yara wanda gwamnati ta dauki ɗawaine su karatu kyauta. Yaushe a ina? A jiharsa ta Kano lokacin yana gwamna. Malam saurare shi. Malam da kake magana ta abinci. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kai ba ma manya ba har yara yayi masa abincin marayu wanda uwarsa nonon ta ba shi da kyau a nan karamar hukumar Bichi yana nan har daga Nijar ana zuwa a karba. To ya matsalan tsaro ga shi kidnapping ya yawa fashi da makami menene Malam Bala kwantar da hankali. Ka manta ne tsohon ministan tsaro ne fa. Ka manta lokacin da ya ministan tsaro? Ko ba haka ne? Ko ba ka da labari? Ko ba haka ne malam? Ya yi ministan tsaro sannan yana jiharsa aka fara hare-haren Boko Haram tun da ya ce ba a isa ba an kara ka kara ji? Gaskiya ban kara ji. To ba mu da nabi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu fi sabilillahi ni tambaya ta anan. Ta ya kake da tabbatin cewa idan muka zaɓe shi za a bashi bayan an ce bai da gwamnoni? Subhanallahi. Ya kake kawo irin wannan tsohon tunani? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne shi record breaker ne. Yayi a Kano ba shi da ko kansila ya kafa gwamnati a shekarar 1999. Ai shi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yayi wannan ba su ɗaya ba. Lokacin da ya zama deputy speaker a jamhuriya ta biyu. Ai ba shi da kowa haka Allah ya bashi. Lokacin da ya zama gwamna a 1999 a jihar Kano ba shi da ko kansila haka Allah ya bashi. Malam Ibrahim Shekaru ya zo ya karbi gwamnati a hannunsa yana gwamnan Kano shi ma ba shi da ko kansila haka Allah ya bashi. Ya sake dawowa a 2011 ya sake zama gwamna ba shi da ko kansila haka Allah ya bashi. Tambaya ta anan idan har ni ka nazo barin kasa ka fahimtar da ni na gaya na bar barin kasa na tsaya da niyan cewa zan zabi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso to ta ya kake ganin za a iya fahimtar da sauran mutanen da suke da niyan barin kasa irina da kuma talakawan da suka yi niyan ba su yi zaɓe ba saboda wahalar da suka sha. Gane mun hanya wai makaho ya so tsegumi. Naji an ce Rabi'u Musa Kwankwaso ya kirkiro sabuwar jam'iyya me sunan jam'iyyar nasa? Hakika ya kirkiro sabuwar jam'iyya NNPP ma'ana New Nigerian People's Party ma'ana sabuwar Najeriya ita ce mai alamar kayan marmari. Wannan ita ce sabuwar jam'iyyar injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuma insha Allahu a ita muke sa ran za a kafa gwamnati insha Allahu a kakar zaɓe 2023. Amin. To akwai bayanai da zan muku na aikace-aikace da ci gaban da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo musamman gare mu talakawa. Ku zo mu je in muku bayani in fede muku biri har wutsiyarsa.
Ba kowa ba ne ɗau nauyin aikin shugaban ƙasa face Muhammadu Sanga, inda rabbana ba wahala.